السلام عليكم يا إخوان المسلمين دوكا يبو دا قوديا سنتبتغ الله مدعوكين سالكي وان دا يچن چنچي أقو دي مسا كما شي يچن چنچي يباير شي يچن چنچي يغافر شي يچن چنچي يرحم منا توبا غريش منا نيمن رحمن سا منا نيمن صري دا غمي يقوم أيوكم مو وان دا الله يشيري الدشي بابو ما إياب الدشي الله كشريهم wanda ya kauce wa gaskiya to ba mai iya shiryar da shi sai Allah duk magana an aka ce za a yi shi ka lura da wane ne ya yi shi Allah shi yafi kowa maganan Allah ita ake dorawa gaba sai kuma a nemi karin bayani wajen manzon tsira annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam Allah ubangiji ka ba mu dacewa maganganu da zai biyo baya ko ya zama gaskiya in akwai dalilai masu ƙarfi ko kuma ya zama bid'a an kirkiro shi ne a fada saboda tsagwaron larabci babu hujja ba dalili to wayannan malaman sunna ba sa riko da irin wannan dan riko da wannan halaka ne wanda kana yin aikin da ba lada ba wanda yace kai ba wanda ya saka shine ake amfani ake mana tsoratar da mu da bid'a Allah ya raba mu da bid'a bid'a mai yin sa bata ne bata kuma yana kai mai yin sa zuwa ga halaka jama'a musulmi mune majuna wasiya ko ane mana wasiya da mu ji tsoron Allah wannan shine wasiya wanda aka yi ma mutanen farko wanda suka zo kafin zuwan manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam aka ce mu ji tsoron Allah wanda ya ji tsoron Allah Allah zai sanya masa mafita wanda ya ji tsoron Allah Allah zai girmama ladansa wanda ya ji tsoron Allah Allah zai ba shi kariya ya ba shi lada mai girma Allah ka sa mu cikin masu tsoron Allah jama'a musulmi akwai wasu abubuwa masu muhimmanci shine tauhidi kadaita Allah da bauta duk abin da zaka yi kayi shi dan Allah ne yace kayi kuma yanda aka ce kayi kuma lokacin da aka ce kayi she kai kwadan lada wajen Allah kar kai kwadan wani abu wajen wani shine tauhidi wajen ibada wannan hukunci yana da muhimmanci sosai gaba ɗaya babu wani doriyan wasa magana akai a'a a kaɗe ta Allah shi kadai kada a haɗa shi da kowa magana ya ƙare asalin wannan da dacewan faɗar Allah maɗaukakin sarki ya ce ban halicci mutane da aljamba sai dan su zo su bauta mini ba na bukatan komai ba na bukatan taimako ba na bukatan agaji mu kaɗe ta Allah mu yi ikhlasi da bauta masa shi ɗaya ka shaidin mu fa da bid'a ka shaidin mu fa da kirkiri fadi a kirkiri wani abu a dora ma addini a yi masa kwalliya ba shi da annabi bai yi ba sahabbai ba su yi ba kuma ba shi da in an tambaye ka waye ce ka yi kame-kame za ka ta yi kana larabci har ka yi kuskure fararren al'amari wanda za a kawo shi yanzu a mai da shi ibada mu rabu da wannan kurin mu dogara da Allah wannan shi ake ce ma bid'a bid'a kuma bata ce kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk ya zo da wani fararren al'amari da babu cikin umurninmu wannan da dama ba shi cikin wannan umurnin namu shi wannan an bar masa kayansa kada a yi aiki da shi shine dalilin warewan izala ba wai mun fi kowa ba ne ba wai mun fi kowa kudi mun fi kowa karatu ba a'a muna jin tsoron tsayuwanmu gaban Allah ya ce kada mu yi kuma mu yi ya ce kada mu ya ce mu bari kuma mu aikata ya ce kada mu aikata sai mu aikata ya ce mu aikata kuma mu ki aikatawa ko mu aikata wani daban ba wanda umarninsa ba ne shine ya sa muka fita daban ake ganin laifinmu
ko kai mai sauraro na yanzu ka bibbi waɗannan ayoyin Qur'ani da hadisai kai ta aiki da su ka gani in kana cikin mutanen da suke mabidi'a kwalliya to zaka zama abokin gaba sai ka daure zuwa gaba kuma a fahimce ka ka ji dadin ibada amma farko ba za ka ji dadin ibada to wannan duba damu mu zai ma mun ga abinda sahabban manzo Allah suka yi tun daga farko aka wanke duniya aka shimfida mana muka zo kai yau muna ta tafiya muna ibada muna bacci hankalin mu kwance abinda sahabbai suka yi yafi karfin namu Allah ji kansu da rahama Allah yi musu gafara jama'a bayan wannan akwai muhimmancin wani abu na tarbiyya in ba maka tarbiyya ba za ka san Allah ba za ka san manzon Allah ba sai dai ka san shi a baka amma wajen aiki ba ka da daman ma da za ka saurari aikin da Allah ya ce a yi babu ba ka da lokaci don ba ka san muhimmancinsa ba bai ɗarsu a cikin zuciyarka ba ba ka da taƙawa ba ka da kamewa duk wannan ba ka da shi kai dai duniya kawai to Allah kiyaye mu da wannan tarbiyya yana da muhimmanci wajibi ne a kan iyaye su sanar da abin da aka ba su amana su koya musu tarbiyya na farko su koya musu sanin littafin Allah shine Alƙur'ani su koya musu sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su dasa musu aqida a cikin zukatansu aqida shine kudurci abu a zuciyarka baka dardar shine aqida da lura da su wajen zamansu su ƴaƴan da Allah ya ba mu da wajen kwanansu da inda za su zauna da bauran abin da ya shafi makaranta inda za a karantar da su da karatun da suke yi da inda suke kai kawo a cikin birane da alƙaryu ya kamata uba ka san inda ƴaƴanka suke jujjuyawa in ma neman kuɗi yake yi ka san wacce irin neman kuɗi yake yi daga ina yake zuwa wani gari ko kuma a gari yake kasa kayansa ya siyar ya zama kana da sanin wannan saboda idan yana yin abin da babu kyau to kaga zaka je ka kwabe shi a kula yara su waye abokanninsu da irin jujjuwa wanda suke yi kai kawo na yau duniya don kulawa da su ka shiga cikin al'amarinsu zai zama musu kariya yadda ba za su dawwama a wuta ba gobe ranar tashin alkiyama cikin jahannama saboda Allah ya faɗi haka ya ce ya ku wanda kuka yi imani ku kare kawunanku da iyalanku ga barin wani irin wuta na jahannama wutan jahannama Allah kuma ya ce ya ku wanda kuka yi imani wannan wutan jahannama da aka ce ku kare kawunanku nan wa kudu hannasu wal hijara makamashinta mutane ne da wuta Allah shi kare mu Allah shi kare mu alayha malaikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun suna da malaiku wanda suke kula da wutan aikin su kenan sune ma Allah da'a ba sa saba ma Allah umarnin da yace su yi su ki ko su yi wanda ba shi ba a'a suna kan wutan su aikin su ne su ma azaba Allah bai halicce su da rahama ba su san rahama ba saboda shi mu nemi kariya ga irin wa'annan sayyidina Ali yana cewa ma'anan wannan fassara ku anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara shine sayyidina Ali yace allimu anfusakum ku sanar da kawunanku doka na Allah wa ahlikum ku sanar da iyalanku ku koya musu me alkhaira alheri wa adibuhum ku ladabtar da su ku koya musu ladabi da kunya da jin tsoron Allah ku kauda su ga barin fitsara wannan ayan yana nuna an wajabta ma dukkan gwarzo mutumin da ya kai shekara 30 da wani abu zuwa 40 wannan duk wajibi ne a kanka indai Allah ya baka iyalai aba'i iyaye wal ummahati da mata iyaye wannan tarbiyya na 'ya'ya
‘ya’ya maza ko ‘ya’ya mata, Allah ka samu kai gaci, Allah ka samu ci nasara. Afuwa. To, ya Allah, ya jama’atul musulmin, kullum musulmi suna nan kamar hannu ɗaya ne, wannan ya taimaki wannan, wannan ya taimaki wannan, akwai mai taimako da mulki. Ya bi hanya ta gaskiya ya dora ku a kai ya taimaka muku. Akwai wanda dukiyansa yake taimakawa. Akwai wani kuma iliminsa ne zai bi duk ya sa makarantu islamiyya yara su samu wahayewa. Saboda hanyar aljanna ya zama sauki. To kowane taimako wannan yana da matsayinsa. Idan ba ku manta ba a wancan juma'a wanda ya shige mun fadakar da 'yan uwa musulmi. Muna neman taimako a wajenku kamar yadda kuka saba taimaka ma wannan masallaci. Taimakon nan ya shafi wannan masallaci game da amsa kowa wanda ake aiki da ita. Wanda mun duba mun gani muka sa masu bincike aka zo aka duba kuɗinta yana da ɗan kauri ya kai 700,000 a takaice. Me yasa ya fi sauran? Shi yana da wani yanayin da sauran ba su da shi. Don an sha a siyo mana a zo a ba mu kacokan amma shi ya zamanto ba irin wanda ya dace ba. To duk wanda ya alheri ba a cewa a koma a canza. To mun zo mun gaji yau gyara gobe gyara aka zo aka yi mita aka ce gaskiya akwai mai kyau din na Japan ne. Ba irin Japan din da muke siya ba. Idan ka je ma ba za su nuna ma ba. Saboda shi ga yadda yake ga yadda yake ga yadda yake in ba kuma ta ba wancan juma'a ta biyu da ta wuce baya na ɗan yi bayani har an rubuta min takarda na karanta a nan to sai muke ƙara tunasar da jama'a yadda suka saba akwai wanda shi kaɗai zai iya yin taimako akwai wanda za su haɗu ne su taimaka to kowane hanya dai a buɗe yake amma bayanin da muke yi ƙarin bayani wanda zai taimaka to yayi kokari ya haɗu da wayanda suka san inda ake sayar da abun dan kada ya je sayi abu da dukiyarsa ya zama ba irin wannan aka bashi ba kuɗi kuma ya tafi kuma ba za a iya zuwa a karɓa ba to akwai masu gyara nan akwai masu sayarwa a nan a cikinmu duka an faɗa in kuma wani abu ne za a bayar kamar yadda aka saba ba da taro da sisi To jama'a bismillah kofa yanzu haka a buɗe yake kuma ina so in ja hankalin mutane duk musulmi in za ka yi magana abin da ka sani amma wanda baka sani ba kada ka bada labari ka yi magana mai kaman tambaya ni kaman an ce wani abu kaza kaza ne ko kaga ba labari ka bayar ba kusan ma kai ma tambaya kake baka yarda da abin ba amma ka je ka cokan cikin jama'a ka faɗi maganar da kai baka ga abin ba jama'a musulmi ba shi da kyau wani ne ya je ya fira ya ce 'yan izala suna neman taimako kwanan baya an taimaka musu har sun samu wajen 10,000,000 za su gina masallaci kuma yanzu kuma su zo suna neman taimako da mai labari ya bani labari hankalinsa ya tashi na ce masa wasa yake yi ya ce ba wasa ba fa na ce a wasa yake yi ya gani ne ai ba gani ba son ransa ne ya faɗa ni kuma barin kwantar maka da hankalinka ni ganau ne kuma jiyau ne na san duk abin da ake yi Duk abin da aka tara aka yi wannan masallaci da kuke gani jama'a mutum ɗaya taba ba mu 1,000,000 kuɗi 1,000,000 tak a cikin abin da aka gyara masallacin nan aka je aka karba a banki a lokacin aka samu wani wanda ya sayar mana da wani ƙarfe ta ha'inci kusan rabin kuɗin ya tafi daga baya muka gane a ashe ba gaskiya ba ne mun neme shi ya zo ya mayar da ƙarfen ma ya gagara mun sai shi wajen 500 daga baya ina ji 400 muka sayar da kyar aka samu kaga 500 ya shiga cikin aikin masallaci amma abin da ya shafi ƙarfuna Allah ya saka musu da alkhairi ƙarafa rodi siminti kai aiki ma sai in ce samari nan Allah ne ya saka musu da alkhairi
ba kullum muke biyan kudin aiki ba. Yan kasuwan tsayen nan Allah ya musu albarka nan suke tuwewa ana lebo da su a Hausa ma a dawo ana zuba kankare Allah ya gani. Amma maganan miliyan goma wallahi ba mu taba ganin miliyan biyu ba har aka gina masallacin nan aka gama. Ni na sani akwai shaida, akwai takarda wanda za a baka, akwai gindin receipt wanda za a baka, duka ana bayarwa. Ba za mu yi ha'inci ba. Duk mai ha'inci Allah baya son sa. Kaidinsa da dabaransa duk yana yin baya. Wallahu la yahdi kaidal kha'inin. Ka sha ganin ana tara kuɗi masallaci, an ba da miliyan 100, an ba da miliyan 50, an ba da miliyan kaza, amma in an gama shuru kake ji. Ka iya kaje ka tambaye wani? Ba ka tambaya. To mu ba mu yin haka nan. Akwai masu aiki, in ka zo za ka tadda su suna aiki. Kuɗin kuma in kana so ka ji labari wallahi za a gaya ma. Ba mu ha'inta mutane. Irin wani a tara wani kuɗi, ko a zo mana da gadon wasu marayu. Alhamdulillah. Ko duniyan nan za a raba yau, inda akwai kwamfuta za mu raba ta. Kowa zai kama rabonsa. Amma a ce kudin wani ya makale wajen wani, wani ya rike wuri kaza an kasa rabawa ba izala ba, insha Allah. To wannan jama'a shi nake gaya muku, ina faɗa ne. Saboda ka faɗi maganan da baka san shi ba, haramun ne, ba kyau. Ba ina magana ne don mutane wai ka shiga laifin ba, duk lokacin da ka tsaya za ka yi shugabanci za a ga laifinka. To amma muna magana kuma na bayan mu, ba mu son su gaji wani abu, su ga yadda ake yin abu. Allah ya ba mu dacewa. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa azillal shirka wal mushrikin wa damir a'da'aka a'da'ad-din وانصر عبادك الموحدين أينما كانوا. اللهم آمنا في أوطاننا واستعمل علينا خيارنا واكفنا شر شرارنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك وحكم كتابك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.